Assalamu alaikum. Shin wai ko ka san cewa idan ka sai kaya online don ka ce sai an kawo gida ka gani ka biya ba shi zai hana yaudare ka ba? Akwai wata sabuwar yaudara da ta fito. Mafi yawa yanzu za ka ga ana amfani da ita domin a yaudari mutane masu sayan kaya online. Ku yi ƙoƙari ku yi likin ɗin wannan bidiyo ɗin sannan ku yi sharing. Saboda fata na irin waɗannan bidiyo ɗin su isa ga mutane da yawa saboda ba mu san wanda za mu kubutar da shi ba. Ita wannan yaudarar yadda take faruwa shine yanzu alal misali a ce ina son in sayar da wayata sai na je TikTok ko na je Facebook ko na je Instagram ko kuma na je Jiji a Najeriya kenan. Na sa hoton wannan wayar ina son sayar da ita. Yanzu shi kuma wani mayaudari bari mu ce wannan shine nan. Yanzu wannan mayaudarin shi ma sai ya je wannan online ɗin ko kuma social media ɗin sai ya ga na sa waya ina so in sayar 100,000. Shi ko me zai sai ya ɗauki hotunan da na sa online sai shi ma sai ya je ya sa a profile ɗin shi ko ya sa online ya ce yana so ya sayar da waya. Idan ni na sa 100,000 ne shi kuma sai ya je ya sa wayar a 90,000. Kaga yanzu kai kuma a ce ga kanan ka zo kana neman waya ka saya sai ka ga ko da kaga cewa gani ni na sa a 100,000 shi kuma wannan ya sa a 90,000. Kaga kai a naka tunanin ai wanda ya fi sauƙi shi za ka saya ko? Yawwa ya kama ka kenan. Ko kuma a ce ma baka ganawa ba na shiga gani 90,000. Kaga duk da haka za ka yi ƙoƙarin ka yi mai magana ka ce ga wayar shi kana so ka saya. So sai ka yi mai magana na ce ka ga wayar shi kana so ka saya. Me zai kuka shirya da shi alal misali a ce 80,000. Bayan kun shirya 80,000 to ya za a yi kenan ya za a kawo ma za ka biya online ne ko sai ka ce a'a kai kana so sai an kawo ma gida in ka gani ta yi ma ka biya. Wannan ba shi zai saka guje mai yaudara ba. Ba laifi sai ya ce to ka ba da address ɗinka da phone number ɗinka. Yanzu ka ba shi address ɗinka da phone number ɗinka kana jira a turo ma waya. Shi ko me zai shi kuma wannan ɗan damfarar sai ya zo ni kuma sai ya kira ni ko ya tura min message da cewa ya ga wayata yana so ya saya mu shirya da shi. Yanzu ni na sa 100,000 ne yana iya mu shirya 90,000. Shi ba wai damuwar shi abin da muka shirya ba shi abin da zai kama daga hannunka. So yanzu ni mun shirya da shi 90,000 ne. Wataƙila kai da shi kun shirya da shi 80,000 ne saboda abin da yasa zai baka da sauƙi baya son ka gudu. So ya san cewa wannan wayar zai wuya ka same ta a wani wuri ƙasa da haka. Kaga yanzu kai kuma za ka jira sai an kama wayar. So sai ni ko muka shirya da shi 90,000. Na ce mai to ya zai biya ya ce a'a sai an kawo mai shi ma ya gani. So yanzu na ce ya ban address ɗin shi da phone number ɗin shi sai ya tura min address ɗinka. Address ɗin da ka bashi ni kuma sai ya tura min address ɗin sai ya tura min phone number ɗin shi. Saboda duk lokacin da zan yi magana da shi ne. Amma in zan tura kaya a address ɗinka ne. To yanzu ba laifi ni kuma sai na kira ɗan mashin na ce da Allah an sai wayan nan ga wurin da nake so ka je ka kai min wayar. Idan ka kai an biya kuɗin zan yi ma magana sai ka ba su wayar. Ya ce to ba laifi. Ɗan mashin ya tashi bari mu ce ga ɗan mashin nan shi kuma. Yanzu ɗan mashin shi kuma ya tashi yana zuwa sai ya zo address ɗinka. Wataƙila ma ina iya na ba ɗan mashin lamba amma lambar ɗan yaudaran na bashi. Yana iya ma ya tambaye ni wani kaya mai mashin ɗin ya sa da sauransu sai in faɗa mai shi kuma sai ya kira ka shi ɗan yaudara sai ya ce ma mai mashin ya zo gashi ya masa kaya iri kaza ne ka duba a gani. Idan ka gan shi kai mai magana ba laifi ni kuma sai na ga ɗan mashin sai na mai magana. Ya ɗauki waya ya ban. Da ya ban waya na duba na bincika na ga waya ta yi mun. Sai ya ce lalle waya ta yi don haka bari in biya kuɗi sai na tashi na kira ɗan yaudara. Na ce mai na ga waya ta yi so yanzu ya zan biya kuɗin dan ba ɗan mashin ne koko ya sai ya ce tura min kuɗin account ɗina. Ba laifi sai shi kuma ɗan yaudaran sai ya tura ma account number ɗin shi. Idan ya tura ma account number ɗin shi da komai kaga sai ka ɗauki kuɗi ka tura ma wannan ɗan yaudaran. Kana tura ma wannan ɗan yaudaran me zai sai ya yi blocking ɗinka. Ya yi blocking ɗin phone number ɗinka ya ma yi blocking ɗin abin nan. Yana iya ma ya je social media ɗin ko kuma inda ya sa hoton kawai ya yi deleting komai ya wuce. Kaga yanzu nan kai kuma sai ka ce ma ɗan mashin to na biya yanzu ka ban waya. Ɗan mashin shi kuma sai ya kira ni yana kira na sai ce wanda na kawo maka ya ce ya biya kuɗi so in bashi waya sai in ce ina ni ba wani kuɗi da na gani. Kaga tun nan sai a fara samun matsala kamar ya ba wani kuɗi daga gani sai in ce mai ai na tura kuɗin ya ce ina ni kuma in ce ina kuɗi bai zo min ba. Shi kuma ɗan goyin yanzu ka kai da ɗan goyin kuke rikici.
ina iya buɗe waya na nuna mai receipt gashi na tura kayan da na tura kuɗin gashi 80,000 da sauransu. Dan goyin ya ce a lambarin bai yadda ba, sai mu tashi rikici ya fara, sai mu yi police station. Muna zuwa police station yanzu nan, ya me ke faruwa? A'a, an kawo waya ya ce ya tura kuɗin amma kuɗin bai je ba, sai a duba kai wa ka tura wa kuɗin. Yanzu ana duba wanda ka tura wa kuɗin, sai a ga cewa wani ne daban ka tura ma kuɗin. In ma an yi ce ka ba da lamba waya shi, ka ba da lamba waya aka yi ƙoƙarin kira, za a kira ba za a same shi ba. Kaga yanzu shi kenan an riga an yaudare ka, wannan kuɗin naka ya tafi. Shi dai mai waya ni dai ba zan yadda in baka wayata ba. Kaga bayan da ta yi, kuma police ko 'yan sanda bayan da za su ɗauki kuɗi su ɗauki wayata su baka. Kaga shi kenan an yaudare ka. So don haka ya kamata mu guje wa wannan, mu yi ƙoƙarin mu guje wannan. Kuma yanda za ka yi ka guje ma wannan sharrin nasu shine, ba wai kar ka sai kaya online ba, kana yi ka sai kaya online, ba wani matsala. Amma idan ka ce sai an kawo ma ka biya, so yanzu sai ka ce ma ɗan goyin ɗin, to na ga waya ta yi min, yanzu ban account number ɗin da zan tura kuɗin, ko kuma wa zan ba kuɗin. In ma ɗan goyin ɗin bai da account number ɗin, ya karɓi account number ɗin wajen wanda ya turo shi, saboda me, ya fi ka sanin wanda ya turo shi. Kar ka yadda ka kira lamba face sai in ɗan goyin ya baka wannan lambar. So idan ɗan mashin ɗin ya baka lambar, in ka kira ka ce ma ka ga waya to zaka tura 80,000 ɗin, na ce ma ba haka muka yi ba, 90,000 muka yi, ka tun nan zaka san cewa akwai yaudara. Kuma sannan na biyu, ko da ya baka lambar wayata, har da account number ɗin, shi ɗan goyin ɗin ya kira mutum. Idan ya kira watan ya kira ni, idan ya kira ni na ɗauki lambar account ɗina na ba ɗan goyin, shi kuma ɗan goyin ya baka, ka ɗauki kuɗin ka tura. Bayan da za a yi mai mashin ɗin ya ce kuma wai baka tura mai kuɗi ba. Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya kiyaye, amma sai mun yi ƙoƙari mu ma mun kiyaye.